Allah ka yi salati ga Mustapha abin yabo ga kowa. Allah ka sa da ahalin nabina da sahabansa tun da sun ɗaran makowa. Na kira agun maza da mata a san ma'aiki duya mu jure. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Fatima ‘yan Sulaiman kin yi aure, ki goda Allah kin zamo amarya. Yau gidan mijinki za ki kwana, aure shi ya kai ki sai ki yau biyayya. Sannan ki yau tattalin kalamai, amma ciki Fatima kar ki sanya karya. Wanda zai sace zuciyar mijinki, ya sa shi shauki jiki ya dinga zarya. Yana wajen aikin neman abinci, zuciyar sana wajen amarya. Ki ko kina gida kina kiran habibi, da Hamza ya shigo jikin shin kirare. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Sanan ki shirya girki wa mai gidanki, yana aiki kina I love you mijina. Na san a zuciyarsa Hamza zai ji daɗi, da ce da ke I love you uwar gidana. Asalar so gashi yau kun yi aure, zai fi kyau ku boye sirrika na juna. Kar ku ɗau zugan da za ya farraka ku haɗe kanku ban da gaba da juna. A kwana a tashi za ku haifi ‘ya'ya, idan da rai sai ku gayyace na suna. Sai ku zamto kamar wata da zara, dole ne duya a bar ku tare. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Fatima ke da Hamza gashi kun yi aure, gare ki mai gida yake ke uwar gida. Aure ibada ne ga Rabbi sarki, wanda duk shi to yana da lada. Wajen zance ba a raina soda, akwai alaka a gunkure da huda. Rike mijinki dan maza suna da tsada, aure ba a yin sa dole sai da yarda. Hamza kai ne mai gidan amarya, kamar da bata don so yana da tsada. Ribar aure hakuri da juna, duyarsa zai fi kyau a ce ku jure. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Fatima tun da yau kin zamo amarya, hakin ki ne ki sanya mai gidan ki murmushi. Abin da di ya zo da shi ki dinga godiya, ko babu daɗi kar ki dinga yin fushi. Wannan shi zai sa ya ƙara ƙoƙari, a ko da yaushe dinga sake murmushi. Saboda ku ne yau muka yi taruwa, muna ta na bikin ku yayi armashi. Da Hamza ‘yan nishaɗi ba ni raina mata, da kun fito waje sai ya dinga kamshi. A yau ku ne za ku ɗau amarya, ku kai gidan mijinta sai ku ta jere. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima kin yi aure. Hamza kai ne shugaban amarya, zai fi kyau ce ka dinga lallaɓa ta, kamar ya ce har idan da gata. Agun mahaifiyar da za ta shagwaba ta, da ta yi laifi agun ta banda sawa. A sannu za ka yau fahimta, zai fi kyau shuka a bashi banwa, da ka ga mana biki ka bashi rata. Tunda kai ka furta so agun amarya, a sannu har ka sake zuciyarta. A kwana a ta shiga shi yau an ɗaura aure, da an jima ka ɗan gidanka za ta tare. Ashe auren so da daɗi, a kwana tashi Fatima
ya